Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Mufida ta saki wasu hotunan bidiyon tsaraicinta a social media. Wannan jarumawa wacce kuka sani da Mufida wacce ta dawo yanzu Salma ta cikin shirin kwana 90 a wannan satin, inda aka cire tsohuwar Salma aka saka ta a maimakon Salma. Wasu hotunan da sun fara yawo a social media wanda gaba ɗaya ƙirjinta a waje. Ta saka matsatsin kaya, sai dai kash hakan bai sa gidan jaridu sun isi postin ɗin nan ba, inda muka ga gidan jaridu kalar su Mikiya su ina ne. Social media ta bunƙasa akan wannan hotuna na wannan jaruma, inda suka tabbatar wa duniya cewa wannan jaruma ita ce ba wani ba, kuma hakan ya nuni ne an yi hoton ne a wajen wani show inda ta yi shigar banza, inda hakan ya sa ƙirjinta duk ya fito waje sakamakon ɗamammun kayan da ta sassaka a jikinta. Idan yau ne farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel din ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, gagarumar soyayya ta bulla tsakanin fitaccen jaruman Kannywood da aka fi sani da Momi Gombe da Mai Shadda, inda wani hotunan sai bulla a social media, inda Momi Gombe ta post ɗinsa a pejinta na Instagram, wanda ranar birthday ne na Abdul Mai Shadda. Ta saki hotunan ne inda ka san ma'aurata su biyu suna farin ciki, wanda hakan yake nuni alamun soyayya suke yi, kuma tabbas a kwanakin baya an taɓa furcin haka inda jaruman biyu suka fito suka ce ba haka bane ba. Sai dai kash, amma yanzu hoton da ya bullo mutane sun tabbatar da tabbas suna soyayya ne a tsakaninsu. Sai dai kash, har yanzu ba mu ji da bakin jaruman ba akan soyayyar tasu ta barke ne ko kuma har yanzu tana nan ne, suna farin ciki ne na farin cikin ranar haihuwar Abdul Mai Shadda, ko kuma ya take ciki, shine abin da media ba ta sani ba. Idan yau da farko zuwa na channel ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau barkan ka zuwa na channel din ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da ta bari a faɗi sunanta. Jarumar ta yi a faɗi sunanta sakamakon abin da aka yi ya faru bai dace ba. Ta sake sunanta ne a hira da ta yi, kuma ta nuni da cewa akan mutane mata 'yan Kannywood masu zuwa otel abin da suke baya dacewa, sakamakon abin da yake faruwa da su wanda ba su sani ba, wanda akwai kyamara a ɗakin da suke zaune ba sa kula, har su je su zo su wanka a cikin otel da ke ban ɗakin otel ɗin, ba su san ana ɗauken su ba, sai daga baya su ana musu barazana da bidiyon. Ta ƙara da cewa ita wannan abin ya so ya faru da ita, sai dai amma bai faru da ita ba. Tana fatan cewa Allah ya kiyaye wasu waɗanda za su zo nan gaba ma, don ya kamata
mu dinga kula idan wani kalar hotel za mu dinga kama, wanda za mu muke wanda ba ma gida kuma za mu zauna mai hutawan mu, kuma bai kamata a ce a ko ina dan mun shiga hotel dan mun ga mu kadai bane ba, a ce mu cire kayan mu muna kokarin canza kaya ba mu sani ba akwai kyamara da take dauke a gurin ba mu kula ba, za ta iya daukar mu ba tare da mun sani ba. Hakan yana sa a fara musu barazana akan cewa in ba su ba da kuɗi ba za a saki wannan bidiyo, kuma alhalin su ba da niyyar iskanci suke ba ko kuma wani abu. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.